Dama ka yarda wasu yayi guda tana biɗaka so yayi matsala aboki. Zo ka lallaba shi ka faɗa mara babban aboki, ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi. Zo ka ji aboki shi hali ai daban-daban ne, ka daina yin tunanin za ta yi ma abin da wancan. Ni ku bar ni na ce soyayya ba zan koma ba, na yi babu daɗi ciwon so yana da zaƙi da raɗaɗi. So babban aboki ka faɗa masa ka ce so ne, sassa na zuciyata na da zafi cike da rauni. Sanda ke zuciyata ya fi ƙarfin gaban tunani, ya sauya min tunani ba na gane tsawon dare ko kwa safiya. Zo karka juya baya ga wadda ita kai take muradi, ka share zantukan da ka daina zancen da babu daɗi, ka duba lamuranta ka waiwayo gare ta karta faɗi. Tawakkali musulmi haka zai sa ta samu sauƙi a zuciya. Ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi. Aboki ka san na da hujja ba hakan nan nake gudu ba, na hayo da kwanso na ajiye riba ban gani ba, na sha wuya akan so me zai hana ba za na kaurace ba. Karka manta aboki so ya sami jiri jiki ya yi wuciya. Inda kake ni na san a rayuwa ba za na tsallake ba, ni za na kashe kaina zama a duniyar ba zan iya ba. A'a karki fara hakan ba zai saki kai gaci ba, zafi yakan bi sanyi. Karki manta da wanda shi yake da duniya. Zo babban aboki kamai da komai kamar ba ai ba. Ku daina lallaba ni su ma a dola ka za ku duba. Ni ba zan yi zuciya ba har abadan ba zan fishi da kai ba. To ku bar ni zan tunani shawara zan faɗa wa raina da zuciya.